kake ban dama ba kyauta kake mun ba a kasan ni da kuma ba ai yanzu ba a tsaya zumunci dole ne soyayya ba ta wasa ba zuma haka ai shirin da na yau baka san me na rike baba ga wannan a sai goro amma a jiran zuwa dole nan din kirga mu gani da idan ka kamar na amfani 50 ce ba yawa amma zan zo zuwa kada ta 20 su kai 70 ko in maka dandakar minti ko yau in tona asirin ka in ba za ka da to kudade kai bari ma ka biyo sharada furjin in ka ga ka sa malama ina so in ma ne mu fulo da ta sai ka canza ka ji ba ka sayan bai ta hada da ma ka kasa kai na haji yau ko mura ina nema ba ka ji da ni da kai yau ba san ma zai ka adalin shugaba na gode MD Michael godiya MD Michael yan gwamnati suke garawa ga kamfani ga wasa ga alheri ga iya kawuta bidiyo ta fice kawai waya ce kasar sai hankali godiya MD Michael godiya yan gwamnati godiya aiki kumuje waya ce muje kawai matsala ne da waya ba kun sani ba muje kawai muje in ka ga ka sa malama kana so in yi ma abuwa to nemi fulo da ta sai ka canza ka jifa ta ka sayan bai ta hada inda ma ka kasa kai na haji yau ko umra ina nema ba ka ji da ni da kai yau ban san ma zai sha kula gidan masan rike ku abin da kuke bukata duk rubuta zai ishe ku ai na so ku kwata motar taka na gane rana zaku kar ka karya man kafa man fara hawa ke jan guragu yar banza ta shi da kanki kamar kokon kalangu in na kara ganin ku gidan nan za ku ci tukawa